manzan Allah abadan ba zai dade ba ko walliki manzan Allah abadan ba zai dade ba ko walliki manzan Allah abadan farko ne kai zan saka kai zan saka waye gagara misali mai iko duka Allah mai iko kai kai ummi da abba salata ce haka salata ce haka garinin kan basira ta ne bai cika na waje ala mustafa manzan Allah mai sauko salati nan ka shiga mai maka nan ka ga mai wannan da bai taba sabo na ka bashi duka bai taba sabo ba al-mustafa fiye zababbe mai maka zababbe na shuma gaban annaba wannan na ka so duka al-aminu manzon mu ne mai san sa wallahi da cewa sa ƴaƴa gun Fadima jikoki na kamai jikokin sa ne kaman kafa da Fadima ƴaƴa ne gun Fadima sharifai akan san ku ina dada azama ina dada azama darajar sa rabbana sai ka dade ni da hikima suna na yayi fice akan da aman san kowa shine a cikin ruhina bayan ka kullum yakan sauya tunanina annabi kai ne dan gatan Allah magagina kai za ka kunshi duk wanda yake kauna da kaman san kowa daga sauti kuma na daga sauti domin yaban sa in naji ina yin santi ina yin santi yaban ka yanzu na fara abban fadi ya abban fadi domin ka Allah ya sa in nayo baiti idan kowa ya ji ni addu'a mu zama dacewa aljanna annabi ya darkowa shi ma ya furta ai buga bakin sa ga kowa dukkan halittun gida da na daji sun yi mishi yabawa su ma suna ta murna da zuwan sa habibi na mafi kowa zai tashi a dukarka shi ya sanya kowa da kowa ke taibo a gunka mata na aljanna kowa na murnar zuwan ka mafi kowa umarniki manzon Allah abadan ba ma dalewa ranar kiyama za ta tsaya domin ka domin a bambance wanda yake kaunar ka Allah ka tashe mu mu a tutar mai maka amin duk wanda ba shi kaunar kauta ba shakka ita ce duk za ta ci sassan jikinsa ya yi konewa Thank you.
Allah shine ya aiko manzo gun manzo gun shine yazo da sakon sallah a gare mu sallah a gare mu ya ba mu addu'a domin kare kan dan kare kan wasu muna gani sun bijirewa mu aikin mu Allah ka shirye su in sun ki wallahi ya Allah sun dadewa kama da talauci baya rowa manzo rasul da ga amina mafi kowa sarki anan da aljanna ka dalgowa ku wanda ke banka naran sai wallahi Allah bai tabewa sufa da kyawun hali manzon mu manzo a gare mai hansken da ya zarta kwatance na kwatance na wallahi ma'aiki ya zarta tunanin mu tunani ku shine a farko da karshe zai cece mu sallu alayka nabi muhammadur rasul dan baiwa ka annabi shi yake Allah da shi ya kauce hanya hanyar bin Allah kai ne ka zo na sakon bauta ni sallah mun ba dukkan sakon nan da ka zo da su ku min yilkewa cece dukkanin wanda bika duk wanda ke kinka ya kauce hanya wuta ku zan yi cewa o mulki manzon Allah abadan ba ma danewa kai ne gatan su ino sakana da karama ni sallamar isa gunka na karo azzama hasken ka shi ya haske komai ayaba rana ta ce to muna bayan ka muna ta bin ka mun san kowa o mulki manzon Allah abadan ba ma daewa habibi daratta ne sarkin beyanka da ni aminu wai usman ke ta yabanka fatan mu kullum yabanka ya zumto dan kaka karo da bin salati a gurin sarsu lada a manzon kowa